alamar tambaya na gani a fuskarki. Ki ɓare gyaɗa ne ki zubar da ɓawun sai kwayar ki taho ki bani. Ka faɗi gaskiyar lamari babbar magana. Ina jin kunyar furta kalamin ba yau ba, sai ka jira ni. Alkunya na rasali yin haka daidai ne, da alama na fito na fada wani shinge ne. In na canka ki bani maki mizani ne, a zato na abin da na hanga alkhairi ne kuma arziki ne. Ka faɗi gaskiyar lamari babbar magana. Ki ɓare gyaɗa ne ki zubar da ɓawun sai kwayar ki taho ki bani. Mai doki ya kama linzami haka daidai ne. Mai mulki akan kujerar sashi sarki ne. Kai kaɗai nake ta gani a cikin wani birni ne. Dan cikar kamala na san cewa ka gane asalin bayani. Alamar tambaya na gani a fuskarki. Ki ɓare gyaɗa ne ki zubar da ɓawun sai kwayar ki taho ki bani. Ka faɗi gaskiyar lamari babbar magana. Ina jin kunyar furta kalamin ba yau ba, sai ka jira ni. Zakin zuma a bakin ki ya zaki ne, nai tambaya ki an sani yaya take ne. Kin gansu kin fahimce ni to ai haka ne, karamin rauni yake kuka ni na gane, kama ni ki jani. Ka faɗi gaskiyar lamari babbar magana. Ki ɓare gyaɗa ne ki zubar da ɓawun sai kwayar ki taho ki bani. A cikin mutum mai farin jini kai jigo ne. Ka kakkarya min gaba uwa na kai zaune. Fata na bar mu duba ai lamiri ne. Mun yi shakuwa ne da ni da kai alkhairi ne. To kar ka guje ni. Alamar tambaya na gani a fuskarki. Ki ɓare gyaɗa ne ki zubar da ɓawun sai kwayar ki taho ki bani. Ka faɗi gaskiyar lamari babbar magana. Ina jin kunyar furta kalamin ba yau ba, sai ka jira ni. Sare gaba da Allah. Ka saki jikinka da Allah. Wai ya ga yana kamar yana kusa da maciji ne. Macijin zai sare ka ne? Yawa ya haka. To da Allah dan ba mu music. Yawa da Allah. Yawa. Ina son kai rawa ka girgiza gurin gobe kai haka kai haka Yawa. To za mu zo mu sa rikayyafa za ku yi competition haka. Duka. amma abinda ba a son amma kan fa kai kwande